Baka tambaye ni gimbiya ba. Wace ce kuma gimbiya? Gimbiya ta kamata da zaka aura mana. Kai dai da wahala ba ta yi gaba gaje can ƙaruta. Wahala. Gimbiyan ne wahala? A'a. To, ni in so kake ka burge ni ka kore ta da daddare mana. Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In kana kauna Allah, in kana kauna ta kuma kana son mu zauna lafiya, magana gimbiya ka daina mu. Ba na so. Ba wani abu. Amma akwai 1,700 da ya kamata ka bani. Na abinci da nake siya mace mana. To in ba ka san ta ai bai shafi kuma kuɗi na da ina kashe kuɗi na kuma da ta zo na ce aje ta ka ringa ci da ita? Saka ne? Ai dan kai ta zo garin kuma kai nake taimakawa fa. Da ta zo dan ni nace ba ta yi min ba na yi. Kai ai yanzu abun kunya ne a ce yanda nake dinnan. Ni ba wani lafiyayye sosai ba. A ruwan nan na kashe shi in mun ta haihuwa za mu haifa. Haba. Ya ka turo min abincin kuma? Ka ci kawai. Ina ga daman dan haka ka zo ka mu yunwa ka zo yin wace bari zo ka mu yunwa ka zo yin wace bari ka min magana da za ta bata min ran bar abincin ci. Magana gimbiya ce ta bata ma rai? Ikon Allah.